A bada sadaka saboda Allah. Allazi wahidin a taimaka sadaka saboda Allah da annabi. Sadaka saboda Allah da annabi. Allazi wahidin sadaka saboda Allah da annabi. A taimako sadaka saboda Allah da annabi. To Allah ya saka da annabi. Allah ya biya. Ko nawa ce? Almajirin yana bara. Taimakon sadaka saboda Allah da almajirin lafiya ne da almajirin. Allah ya biya, Allah ya saka da wani ma dai. Allah ji wahidi sadaka saboda Allah da annabi. Sadaka saboda Allah da annabi. Sannan mai bara. Yawwa yaro sannunka. Yau mai bara kana gani na. Yaro ni da nike makaho ya za in gane ka. To sai an jima. To yaro. Kai yaro. Kai malam mai bara kada ka ce baka gani. Kai yaro na hika iskanci ba wani kudin nan. Uban wa kai wani dan iskan yaro ne kana ganin na zo ina neman kuɗi kana son kuɗi. Shin kana bani ko baka bani? Wallahi ina kai ina. Allah bi wahidin. Allah bi wahidin. Wai kai yaro yaushe ne da kai kaga na buɗe idanuna. Wallahi malam, wallahi ƙarya yake. Yaro wani kuɗi. Na kuɗin da baka. Eh? Dan Allah yaro. Eh?